Honorable Dr. Abdulaziz Abubakar Shatima Zamfara, for selecting us to serve under, to serve in this committee. I must also acknowledge the listening ears and support he has been according us since the commencement of these activities of the committee. We pray for acceptance of this gesture. To members of the coordinating committee and other stakeholders involved in the ceremony, I must commend the commitment to duty that you have manifested throughout the activities. Therefore, I wish to call on all of us to redouble our effort in order to see through the success of this administration. Once again, I would like to thank His Excellency on behalf of the committee members for giving us the opportunity to serve in this capacity. The committee has worked diligently in ensuring the compilation of all project commission. Finally, I pray that Almighty Allah will grant our distinguished guests who come from far and near a very safe journey back to their respective destination. Thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. With this address of welcome, Your Excellency, next in the lineup of our programs is an address by the State APC Chairman, Alhaji Lawal Abubakar Makaman Kaura. While he comes on board, let me recognize the presence of the National Auditor, Chief Dr. George N. Mogolo of the APC, and National Vice Chairman, South East, Honorable Emma Eneko. Abuna Gaba Shini Jawabin Shugaban Jam'iyyar APC na Jihar Zamfara, Alhaji Lawal Abubakar Makaman Kaura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. APC. APC. Ban ji ana hadi kware ba. APC. Mai girma, mai daraja gwamnatin jihar Zamfara, kuma shugaban gwamnoni na wannan ƙasa ta Najeriya, masu girma, manyan shugabanni, mai girma mataimakin gwamna, mai girma tsohon gwamna da mataimaki ne, sanata, tsohon sanata Ikira Aliyu, ‘yan majalisar tarayya da na jiha, mai girma sifika, sauran jama’a, uwayen sarakuna, matasa, mata, magoya bayan wannan jama’iyya, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna wa Allah godiya maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana cikon shekaru 6 na wannan gwamnati. Wannan gwamnati, alhamdulillahi, mai daraja gwamna da kai da mu da dukkan magoya bayan wannan jama'iyya a wannan jiha, mu ƙara gode ma Allah. Zan ɗan dawo baya kaɗan lokacin da muka zo 2011. A lokacin jihar Zamfara, an sani akwai garuruwa manya waɗanda ko da janga an ka ce ka tahi ba za ka isa ba. Misali, a ƙauren Namoda, idan ka baro Kacina, ka zo Jibeya, iyakar tahiyarka an nan, kafin gwamna ka zo ka yi wannan mulki. Daga nan Gusau, in ka ce za ka gumi, ka wuce anka, to tahiyarka ta tsayawa. Don in ka tahi za ka gumi, in tsoho kake sai ka kwana 10, ana magashi ga jikinka, don ba ka kai ba. Daga nan, idan ka ce kana son ka tahi ƙauren Namoda daga Gusau, aƙalla sai ka ɗauki awa 3 ko 2.5, saboda matsalolin da ka gada na rashin ci gaban wannan jiha lokacin da Allah ya kawo mu. To, alhamdulillahi, ana ta lissahin ayyukan da ka kai, a ce ka yi hanyoyi, ka yi makarantu, ka yi ɗakunan shan magani, kayami, kayami. Mai daraja gwamna, mu abinda kan muna ba mu iya nuna farin cikinmu a nan, domin duk waɗanda abubuwa da ka yi ba su kai zama lahiya tsakaninmu, mu ‘yan jama’iyya da kai
da gwamnatinka tunda Allah ya kawo kayo shekara 6 muna tare da kai nayi chairman na APP kayo shekara 4 tare da ni an dawo ka sake tsayawa tsayin daka duk da kalubalen da ka ta samu ka taushe ka nuna dattijo ne kai ka san girma ka san inda ka hito kace tsohon chairman din nan dai tsohon nan namu shi dai shi za a bari saboda haka mai girma gwamna wannan riƙon amana da kai ya tamu Allah ya saka ma da alheri mutanen da kamamakin maganganun da muka yi ba muna maganganu bane na siyasa muna maganganu ne na gaskiya idan mutun ya yi abun alheri dole mu hadi domin ba ne wa muke ba mun ga waccan tahiya mun ga wata kuma Allah kawo mu ga wagga samun mutun mai riƙon amana kamar ka a nan ƙasar yanzu wallahi waya gare shi don haka sai kai ta hankuri da waɗanda Allah kawo yanzu sun ka shigo cikin wannan tahiya da waɗanda ma suna bisa hanya na tabbata za su shigo duk mu dunkule a fada aljihunka kai ta hankuri da mu Allah shi baka lahiya kuma mu shi bamu mai daraja gwamna wannan bayani da nayi nayi shi ne domin yara waɗanda ba su san siyasa ba ba su san abin da aka kira siyasa ba yau su zo su ga yadda wurin ga yake ga kanan zanne ga Mahmud Aliyu nan zanne ga duk wani mai da'awa PDP yau a Zamfara PDP babu ta ta riga ta tahiyarta sauran nan sauran waɗanda na rage ina ba su shawara tun kamin karuwa koha tun kamin ka yadda makulle to su mazo su taho wallahi in jirgin ga yabbarsu to sai wani Allah ya da su da fatan wannan buki da muka yi duk shekara ayyukan da aka bubbude a wannan shekara 6 kai duk shekara sai an yi irin wanga taro kuma taron ga da aka yi ba taron banza bane wasu gwamnoni ban so in yi wasu maganganu waɗanda za a ce na yi laihi ko na yi suka amma dai a bincika a binciki Najeriya a binciki jahohi a ga suwa ka aiki da kuɗin talakawa suwa ka aiki da kuɗin talakawa suwa ka sa kuɗin talakawa aljihunsu in an bincika insha Allahu za a gani mu a Zamfara ba mu cire ma kowa hulla ba duk mai son ganin ci gaba a wannan ƙasa Najeriya to shigo Zamfara ya gani inda na Allah ne mun san sai ya yabi gwamnatinta kuma sai ya yabi makarabban gwamnatin saboda haka muna godiya kware ga duk wanda Allah ya kawo na nesa da na kusa Allah shi kai kowa gida lahiya wannan taro ya da mun kai shi bara Allah shi sa wannan shekara mu gani ayi da mu muna godiya kware assalamu alaikum sai mu taba ma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara sai a taba masa da wannan jawabi da ya gabatar a daidai wannan lokaci mai daraja gwamna kamar da ka ji tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi ba shi ɗaya yake nan gurin ba yana tare da mai girma tsohon mataimakin gwamna Sardauna na Anka Alhaji Muktar Ahmad Anka akwai irin sahabban shi Alhaji Bashir Madarawa Lunkula Alhaji Ibrahim dan malikin gidan goga duka ka riga ka mamaye kamar yadda shi shugaban jam'iyyar APC ya fada abu na gaba shine jawabin mai girma mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Ibrahim Wakala Muhammad Liman next in the line of our programs is a remarks by His Excellency the State Deputy Executive Governor Malam Ibrahim Wakala Muhammad Liman Sarki Malam Mangusau. While he comes on board, let me acknowledge the presence of Honorable Hussein Abubakar Moriki. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة لله.